Zaune na yanka. To wallahi ba san inda yake. Ba san inda yake. Sai inda yake ba. Yau ce dai ina nan ko wajen abu. To ka je ka nemo shi ka wani cokal abu mata hula yin. To ai baba ka san da yake. Me zan gani haka? To ai baba. Ka je ka kira shi ku zo tare. Ta. Kai sauri. Assalamu alaikum. Kai da kan baba abin da baka da kunya. To ina ruwanka? Kamar ina ruwana. Ni ba yanka bane ba. Baka san mutuncin shi bane ba. Baka san mutuncin shi bane ba. Kai ba yanka bane. Ba yanka bane kai. Ana ga yare na ku. Na ga yare na ku. Kai da zaka wuce nan me ka ce ma? A ni ba san inda yake ba. Magana aure ko kai ko kakkai na neman ma budurwa. Ka neman budurwa baba. Ƙauyen mu can zaka je ka dauko ta. Ka ji abin da na ga. Aka yi baba. Ka ga baba ga kani na nan. Ni tun da ban so ayi mai baba. Ni na dan ma na kusa ka wuce kawai in shige da. To ai kai da man ni wannan din ka nake ba. Ni tsakani ga Allah kana ban. Allah shi ma. Ni ke baka haushi. Dan haka da kai ba. Kai zaka yi aure. Wallahi kana ga baba kake ga baka magana. To ina ruwan baban kake faɗa ma bakan magana. Ina ruwanka. Wallahi zan ya mutsa ka. Kai zan ya mutsa ka wallahi. Wannan shine zaka yi faɗa da dan uwanka. To baba kai kana fa ganin da abin da yake ma. Liman shi. Idan ba za ka yi auren nan ba, ka tattara kayanka ka bar gidan nan. Shi ke nan baba. Wannan bawan Allah ɗana Audu zan mai aure. Ya takura. Kai kautanko ka zo ka bar gidan nan, ka tattara kayanka ka bar gidan nan. Yanzu baba saboda na ma ce ban yi auren shine yanzu zaka kore ni gida. To ba zan kore ka ba, kallon ka zan kama yi a gidan. Shikenan. Kai ka shiga ɗaki, tsummo karen nan nashi, ka tsinto su kakka ba ko hula kakka bari nashi. Ba damuwa. Ban san ganin su. Ba damuwa. Ka ja mana gawa ko? Baba naji. Yawwa. Su oya sai Yawwa ga su. Ka ɗauko mai mayafin shi? Ai mai mayafin nan hada shi dai. Hada shi? Dai yana ci. Ya je can yanzu inda zai rika abin nan. Wajarat mana. Wajarat. Ko kayan kirki ya fi ka sa, ko kayan kirki ya fi ka sa. Yanzu da ba da ake ina na je Lagos na dan yi aikin askin manzo. Ai ga ba askin manzo. Allah shi ma albarka. Allah shi ma. Baba to amma ya rika da ina sa abinci. Wajarat mana. Ya rika da ina sa abinci. Wajarat. Cewa ne ba zan tafi ba. Dale shi. Zan mara jin kuda. Muhammad Akshi on the mix. Tun kana karami na ji tawaye kai ma tun baka ma kai ba.